Ko kun sani cewa kowane sakan 30 ana yanka kafan mai ciwon shuga? Don haka raɗaɗi da take damunka a kafan nan ba abun wasa ba ne. In ka bar shi zai ci gaba ya ci gaba ya ci gaba ya zo ya kawo babban illa. Duk wanda aka ce yau an yanka kafansa, abubuwan da ya saba yi bare iya yi ba, kuma rayuwarsa ya canja. Don haka dole ne in muku bayani akan abubuwa da aka sani akan zancen raɗaɗi. Na ɗaya shine raɗaɗin nan alaman ciwon shuga ne. In kai dama baka san kana da ciwon shuga ba, amma kana jin raɗaɗi, a'a cizo ne, kafan yana nan kaman ba jini, yana nauyi, yana kaikayi ne, yana yi kaman an sa maka barkono ne da sauransu, alama ne na ciwon shuga. Kuma zai iya zama ma alaman pre-diabetes, wato border, wanda ba su shiga diabetes ba amma sun kusan samun diabetes. So shi ma a wancan ɓangaren za ka iya samun wannan raɗaɗin kafa. Don haka in kai baka da ciwon shuga amma kana jin raɗaɗin nan, maza ka je ka gwada ka san yanayin da kake ciki. Zai iya yiwa ka je ka yi fasting, an gwada fasting ɗinka an tabbatar baka da ciwon shuga, amma har yanzu kana jin raɗaɗi. Kamar yadda na koya muku a nan, ba fasting kawai ake yi a tabbatar cewa mutum baya da ciwon shuga ba. Akwai sauran gwaje-gwaje da za a yi, kamar ita OGTT, kamar HbA1c, wato glycated hemoglobin. So akwai gwaje-gwaje da za a yi da yawa da zai tabbatar cewa mutum bai da ciwon shuga. Muddin ka gane kana da ciwon shuga ko kana boda kuma kana jin raɗaɗin nan, abin da ya kamata ka yi shine ka gyara shuganka. Muddin baka gyara shuganka ba, duk abin da kake yi na magani banza ne. Zaka gan kana shan magani kaman baka sha. Mutane da yawa zaka gan sun zo suna complain an rubuta musu magani amma ba su samu sauki ba. Ba yadda zaka samu sauki. Kamar yadda na saba faɗa, shan maganin raɗaɗi a lokacin da shuganka baya da kyau kamar ɗeban ruwa da kwando ne. Zaka na ɗebawa yana zuba, maganin zai zama na banza. Dole ne ka gyara shuganka. Kamar yadda na saba faɗa, fasin ya kamata ya zama tsakanin 4 zuwa 7, random tsakanin 4 zuwa 9. So dole ka gyara shi haka. Muddin ka gyara shuganka, sai ka samu likitanka a baka maganin raɗaɗi. A cikin magungunan raɗaɗi da ake bayarwa, akwai wanda yake hana ainihin raɗaɗi da ciwon da kafa yake yi. Akwai wanda kuma yana ba da vitamins da minerals wanda zai taimaka ma jijiyanka ya warke. Don ku sani cewa jijiya ba ta warkewa da wuri, ba kamar sauran ɓangaren jiki ba ne. Dalilin da in ka samu sauki daga raɗaɗin nan, dole ne ka ci gaba da shan magani don jijiyan ya samu ya warke. Amma in kai ka ki jin magana, shuganka baya da kyau, baka samu maganin raɗaɗi ba, wannan jijiyan za ta zo ta mutu. Yadda kafan ko ka taka wuta ma ba za ka sani ba. Daga nan za ka yawanta jin ciwo, ciwon nan ba zai warke ba, kwayan cuta zai shiga har zai kai yanka kafa. Ba na son kowa ya samu irin wannan. Addu'a na shine duk mai ciwon shuga da yake following ina kar ya kai wannan matsayin. To abinda za ku yi shine ku bi dokoki. In baka da ciwon shuga kana jin raɗaɗi, ka je ka gwada ka tabbatar baka da ciwon shuga. In kana da ciwon shuga kuma ka gyara shuga, kuma sai ka sha magani. Bayan ka samu sauki, ka ci gaba da shan magani don ka tabbatar cewa jijiyan ya warke.